Mutane da dama suna so su shiga harkar neman scholarship amma wasu suna da masters ko kuma suna so su nemi PhD ne musamman ma a UK wato Birtaniya, amma wasu ba su san yadda za su soma ba. To a nan shawaran da zan bayar a sharan fage shine na farko mutum ya san me yake so ya PhD a kai. Meye ne kan tambayan da yake da shi na PhD, domin shi research ko bincike ya ta'allaka ne akan abu guda wanda shine tambayan da take tafiyar da binciken gabaki ɗaya, wato research question. Shi research question da kuma proposal da abubuwan da suka shafi research kamar yadda na faɗa, ilimi ne mai yawa, mai faɗi, mai zurfi, mai zaman kansa, wanda ba shi bane abin da na sa a gaba a wannan content da nake yi na scholarship a yanzu. Masu buƙatar neman ilimi akan harkar research watakila sai dai su mini DM sai in gaya musu hanyoyin da za su bi su fahimci research. Mu dawo kan maganar da muke neman PhD, mu ɗauka cewa ka san da wannan harkan yadda ake a samu proposal ko a samu idea, kuma ka fahimci me kake so ka yi. Wannan abin da kake so ka bincika din da shi za ka yi amfani, sai ka fara bincika jami'o'i inda ake yin nazarin karatu da yake da alaka da abin da kake so ka yi, sai ka rinka turawa malamai email kana tambayan su ko shin suna da sha'awan yin aiki da mutum mai ra'ayi ko mai tunani ko mai proposal irin naka. In sun yadda za su fara yin tattaunawa da kai suna maka tambayoyi, sai ka ci gaba da amsawa.